Yana ɗaya daga cikin abin da yake faruwa wajen tsara birane. Yanzu za ka iya ganin aiki guda biyu ko in ce layout ko kuma estate guda biyu a kusa da juna. Amma nan da ɗan shekaru ko kuma bayan 'yan shekaru kaɗan sai ka ga value ɗinsu ko kuma darajarsu ba ɗaya ba ce. Me yasa hakan yake faruwa? Tsari shine amsar guda ɗaya. Tsarin da aka bi kafin da wajen lokacin da ake yi da kuma bayan lokacin da ake aiwatar da aikin wajen. Matsalar da take faruwa musamman a arewacin Najeriya kuma musamman ni a inda nake zaune Kano shine, za ka ga cewa kusan kowa yana tsarin cewa kawai da an ɗauki fili an daddatsa shi an yi ƙananan filaye shi kenan. Ta zama sabuwar unguwa ko kuma ya zama sabon gari. Wanda kuma abin ba haka yake ba. Akwai sauran abubuwa da suke bibiya da suke tabbatar da cewa wannan gari ne kuma wannan unguwa ce. Kuma ɗaukar irin wannan a matsayin kadara yana da kuskure. Kadara ma'ana ka ɗauke shi a matsayin abin da ka ajiye saboda ake cewa kadara maganin ta ɓaci ne ake cewa, in ji malam Bahaushe. So yanzu har ma ya zama cewar ko wajen da ake biranen da ake cewa na gwamnati za a ga cewa kawai in an zo fili ne idan ma an share ɗin kenan, wani ma ko share shi ba a yi daga kunya-kunya ma'ana daga gona yanda yake a da. Kawai a'a wannan ne an daddatsa shi ya zama fulotai. Babu shara, babu hanya, babu kwata. Sharan ma in an yi to musamman yanayin yanda wajen yake sai haka kawai ake barinsa. Wannan shi ne yake tasiranta akan al'umma. Tsarin ko rashin tsarin. Idan waje ya tashi a tsari yana samun tasiri akan al'umma. In kuma ma bai tashi akan tsari ba haka shi ma ɗin yana tasiri akan al'umma. Ka duba daga gani misali da unguwannin da aka kafa ko garuruwan da aka yi tsawon shekara 20 da suka wuce ko 30 da suka wuce. Za ka ga masu tsari sun bambanta da masu tsari. Kai mutanen da suke zaune a irin wa'innan unguwannin ma duk sun bambanta da juna. Ka duba akwai unguwanni da aka yi shekara 15 ko shekara 20 da suka wuce. Ka je ka ga yanda suke a yanzu. Wasu sai ka tausaya kanka. So amma ana kiransa a unguwanni ko kuma garuruwa. Lokacin da aka yi su idan ka gaya wa mutane cewa ga abin da zai faru to za a ga cewa ba haka ba ne. A gaskiya a matsayinka na wanda zai sa kuɗinsa da guminsa ya mallaki irin wannan filaye a irin wannan unguwanni, ka tabbata cewa ka yi binciken ka yanda ya kamata. Kuma kamar yadda nake faɗa ko da yaushe ba wai sauƙi ko sauƙin da kuɗin da za ka biya a yanzu shi ne ke nuna cewa ka siyo waje da daraja ba. Za ka iya siyan sa a sauƙi a yanzu ya zama maka ka zo kana da na sani a shekaru mai yawa. Banda kuɗinka da ka ɓata a wannan lokaci da kuma shekarun da za ka ɗauka kana jira. Abubuwan da suke ƙara wa waje daraja a ko ina ne, ko a Najeriya ko a sauran ƙasashen duniya shine wa'innan abubuwan da suke taimakawa wajen rayuwa. Ko hanya ce daidai gwargwado, ba in an ce hanya ba ana nufin wai lallai sai an zuba kwalta ba. Hanya dai a tsara ta, a yi mata magudanar ruwa, a yi ta yanda duk wani yanayi damuna, sanyi, ruwa za ta biyo. Kuma sannan da irin abubuwan da za su kare kamar zaizayar ƙasa da wane ne, su shuke-shuke da korayen ganye duk irin wannan abubuwa. Duk wannan abubuwa suna tasiri wajen raya waje kuma wajen ɗaga darajarsa. So sai ka duba ka auna gani wajaje nawa ne ake musu wannan tsare-tsare. Inda kake so ka gaya wa kanka cewar wajen nan da na siya zai ƙara daraja a yanzu ko nan da shekara kaza. Ko kuma ana koɗa shi ko ana wannan sa shi a media ba shi ne yake ɗaukaka darajarsa ba kuma ba zai taɓa ba. Yana faruwa ne tsarin da aka yi da farko, abubuwan da aka yi saboda su taimaka wajen rayuwa sannan kuma da tunawa da cewa mutane ne za su rayu a wajen nan. So duk wani abin da ɗan adam yake buƙata a tsara shi kuma a aiwatar da shi a wajen. A cikin gaskiya ko kafa kamfaninmu da muka yi na Kadara Prime Land Development Company, dalilin da ya sa muka kalla kenan. Tsarin birane a duniya wani abun ba wai kuɗi ba ne ko arzikin ƙasa ne. A'a, 'yan ƙasar ne da kuma waɗanda suke samar da irin wannan wajen da kan za su ce mu ma za mu iya aiwatar da wannan abu. Ba wani abu wa'incan suka fi mu ba. Ba kuma wai kana kai a'a ko nan Nijar ka je, Togo, Benin da Ghana kusa da mu za ka gane bambanci. Mu kawai ba wai kawai maganar siyar da filoti ko kuma shi ne ba a'a. Ta ya za mu tsara biranen da a takarda in ka gan su sai sun burge ka kuma a ƙasa ma in ka je bacin aiwatar da su da abubuwan da za mu yi, abin da za su gina al'umma,
abin da ya shafi shuke-shuke, hanyoyi da abubuwan za su taimaka rayuwar ɗan adam, asibitoci da irin wannan duk facilities ɗin. To duk mu shine burinmu. Burinmu a ce yau idan muka yi gari shekara 20, 40, 50 ko bayan bamu, duk wanda ya zauna ya amfana da wannan abubuwan. A ce environment ɗin yau da muka yi, mutane sun zauna, sun hayayyafa, kuma sun saka kuɗinsu sun amfana na tsawon lokaci. Shawara ta a ƙarshe a gare ka shine, ko a gare ku baki ɗaya, idan za ka sayi waje, ba tambayar ka ta farko ba shi bane ka daina sa ta a matsayin nawa ne. Na san yana tasiri abin da za ka cire a aljihunka a tsawon lokaci ko kuma a wannan lokacin da za ka biya. Amma mafi abin shine ka duba cewar wannan wane irin waje za a yi a wajen nan. Wannan tambaya kaɗai ta isa ta taimaka maka, kuma ta sa ka ƙaru, ka amfana bayan tsawon lokaci.